Sunana Alhaji Aminu Salihu mai gari, ni ne ɗan iyan garin Malam a masarautar Rano, ƙarƙashin masarautar Rano, kuma ni ne Jagaban Kanawa na masarautar Minna. A matsayina na ɗan iyan garin Malam masarautar Rano, masarauta tana da alaƙa mai kyau don masarautar Rano tana ɗaya daga cikin masarauta wanda take da daɗaɗɗen tarihi, kuma ita garin Malam wuri ne wanda yake tana da daɗaɗɗen tarihi. Muna da hakimi jajirtacce a jiyan Rano wanda shine hakimin garin Malam. Sannan an ka dawo nan kuma jihar Neja, masarautar Minna, mai martaba sarkin Minna Dr. Umar Faruk Bago yana da alaƙa mai kyau ga jama'ansa, talakawansa da kuma sauran masarautu da muke da su a jihar Neja. Kuma mutum ne adali mai haƙuri, babban shugaba ne. Halin gaskiya Royal Online TV ta zo a daidai lokacin da ake bukatanta, domin masarautu suna da muhimmiyar rawa da za su taka a gurin zaman lafiya, kwanciyar hankali a wannan ƙasa tamu. Kuma wannan Royal Online TV yawancin abubuwa na tarihi da ya shafi masarautu gaba ɗaya, ba ma arewa kawai ba, za ta taimaka yara na ƙasa abubuwa da yake faruwa ko da ya faru da za san tarihi, san wayannan masarautu mai suka aikata. Masarauta barinta da aka yi a baya shi ya kawo duk wayannan abubuwa da suke faruwa. Masarautu suna da muhimmiyar rawa da za su taka wurin zaman lafiya a masarautunsu, yadda za a zauna lafiya, kuma insha Allahu idan aka yi amfani da masarautu za a zauna lafiya. Muna kira ga al'ummarmu a koda yaushe su ci gaba da kasancewa da Royal Online TV domin tamu ne gaba ɗaya.